kai wallahi ina ga muku wanda ya dauke mun kudi na idan har bai ga mun ba wallahi zan koma cikin daki an fara kuka an tafashewa da kuka kuma an ba da mun da kudade na ba zan shigo cikin daki amma ne kuma baran kara fita ba kai Allah zan dan baka shawara akan wani abun ba da mu da Allah ka kuma ban daki mana ka kwanta ka fara kukan kai kun gani wallahi ran sai muku nake ni fa zan koma cikin daki an fara kuka kai wallahi in ta gama ni zan koma cikin ban dakin mu in kwanta an ta kuka tunda ko bara guda mun da kudade na ba kuma na san ko ne kuka dake mun kudi na ai dakin ta gama ta ka koma cikin ban daki kai kuka kai ban Allah kai wannan na ka kaman kai ne ka dauke mun kudi na tun ina zuka da mai ni wai an je ban daki in kwanta an kyaje kwanta ban dakin ka ta kula man cewa an je kwanta to an kyaje kwanta ban daki ai ina ga ma in kaje ka kwanta kudin ka ai tin zai dawo wallahi kudi na ko bilin da yake fadi ai ni ban shiga ban dakin kwanta kudi na ko bilin dubu da yake fadi ai ni ban shiga ban dakin jin kwanta ba aka ga ma ni ma hukaci ne kaman ka ai ni shawara nake baka ai kuma an kaje ka kwanta kudin ka tuni za su dawo wallahi ina gaya maka kai to yanzu nayi zuciya zuwa zan yan daki kwano a gidan mu in je in saka cikin ban daki in yi burkashin in sha in sha in yi wanka da shi in ji dadi na kuma in wale kudin ya dawo kai lalle kai wannan ma hukaci ne na karshe da karshe kashin zaka je ka sha kai